Sidang Tandola TV. Zumbudi, naga ama kaka dia na tereni akan hanya ina uchewa zumbudi. Zumbudi kaki ayani. Wallahi baby, malaki ya rabu adiki. Kamani ya baraka. Ah, kundi wallahi. Ayat yang saya kira, kau mesti kosong kosong kau, kau mampu makan kau mampu mesti kerana kau dah hingga ragu untuk jadah. Kecewa terlaka kini terada terlentur terlawat terasa teru terkarya temur masa taru pun termeng mantra mukut tarung termeng terkau kiat apa ni? Dan Allah dah anda beri nafsu harus kau lihat kerana kau hingga kelamaina. Dan kau alaga, kau lihat orang kelam memang kelam, kau kelam kelam kau lada kelam kelam kelam. Ah, baby, ina so dulu kacang dengan tuan sedang dengan dua jam kita ni magana tak kau nak jadi saya. Kira kau berhenti irasan dengan kita. Walau ada kesan ini dengan kita kah, benda kah, benda. Jangan chicken kantel lama panas tu kulit tu kulit tu. Kira ada kesan ini dengan kita kah, benda kah, benda. Jangan chicken kantel lama panas tu kulit tu kulit tu kulit tu kulit tu kulit tu kulit tu. Walau ina mereka masih faham, ina malay faham ina lama sahaja. Ya terendak kan terarang terlentur terlawat terasa bom terlawat terbari terbaru masa taru mana bom taru itu bom ini taru kau jadi bodin bom taru kau jadi bodin taru kau jadi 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 Sumbudi, naji sakonka, Jeka, kafir. Ah, ni dah mau kau mahu kita cintu muda mati dia. Cuma Jeka, la ni kau nak kau malah kau nak cintu dia. Cuma Jeka, dia akan wana sakaran. Jeka, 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 naik tu Jeka. Jono cuma apa? Ini sakaran? Ah, ini. Ah, sahaja. Silence and let you have it. Kaja, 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 kaja. Are you promotion, is education, or articulation? Some propitious, some amicable. Mama, say again. Yeah. Yes. Neither can I say, hey, ha. Ah, ah. Who are you, by the way? Mau katini. Wallahi mau katini. Anguwa naba wende besa mau katini. Wallahi tala. Kiti ashe majanuni. Mau katini. Mau katini. Ajeka. Mau katini. Allah, Allah ko Al Quran ce kai ga mu na buga shi na gara shi Allah ya dauki hanya da gaske wai da yake baho da shi gangaran gangaran ne ku ya kawo Allah wai da yake yi canji wallahi Allah kin san ce idan baka je kashi canjin kudin ka ba sunan kudin ka asfarbe ko kai ki banki ka shadi ni to Allah ya tabake ni ba shi kudin Allah Al Quran ni da ke yanzu ki fara mun lissafin Demi kisu. Kamang kasang kuma ina ada damu awal lagi. Padahal su. Kai baby, damu awal lagi waya ane kisu kai mak kasang ni. Naya. Nanti kacang jamu waya waya tata supa anje naya inca kisu. Naya. Siok kuma dang takal maris atom popi jana kisu. Cegah. Nampak, sweetie. Cegah amam burung cegah pak dalam dunia. Ni kita mana kisu kami awal lagi. Yeah. Kita. Ina ada kudi ya samu. Ah tu. Aye kai kacang mui kudi ya samu si kena naui. Inca kacang kita kuma kudi ya kali. Kerja kau ada cuma ni, dengan macam mana? Kain sawa, kuda kasih wa, kuda syarif dia. Tuah sih kena abadi hajan jamu maya, saya mesti buta wa. I'm going to go to the house.
kace hulan ya dan kamar ludan dima ya kare haka ba oh na gano wanda kake magana ala kara ma imani na gani wallahi na gani zo mu je dan ku je na arashi ya jawo ala kika bani kudin na je kasuwa na yi sayayya mana a kice sweet na zan ba ho kenan abin zai kawai ni da ke mu je kasuwa kina zaba ina biya mamai bana so mu tafi tare da kai ka bani na je na yi sayayya sai na dawo na same ka bayan ni ban ci koyi kake ki more kenan a dole aikaci dole ka tuka bani je mu je ka na godala ban gane ba kudin ba bani mana mana bayar ba bani bari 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 kinga bari ke bari bani bani jama ka bani ah dole ne ka bani haji ka ji ja bani yau kira yawa ya ake ya ka gane ka haida ne na zuwa a kai kai ba na gani na gani Allah kana mai ne wannan sune a ciki ne ko sune a shiki ka tabbata sai na gode ni kan yanzu sai riga sune ko sune a radio na tabbata sune na gode sai riga ni nan ba matsala ba da ka ga dai ki ya san bai da gaskiya he gudu kai Allah ya taimaki ba Allah ka duba ba Allah nan fa inda yake ta gaya mun cewa ya dauko kudi ne fa zai je ya canje saboda sabon kudin da aka ce za a fito da su shine ya hadu da wannan da hula kamar an kai dai ka san bai da gaskiya ka ga he gudu ka san mutumin karkara ya tare shi ban san dabarar da ya masa bai karfi yanzu banda Allah ya taimaka ya kai kara gurin mai gari mun zo da shi kenan wannan kudin ya yasa bai ya tafi haka ga duke a hanta alhamdulillah tunda ya gani dama mu amfana alhamdulillah bari da mu gano mana gaskiya mu karba mutum wannan haka ne yanzu je tabbatar da mai gari ya gane da kudin sa abin da ya kamata alhamdulillah abin da ya kamata kina da ka to ai ni ma ban je kasa abuyo ba yanzu zuwa lan yin sanar da baby na cewa wannan mamacuci ne dan damfara ne wannan ka sanar da shi ka je ka sanar da shi Allah ne raba mun soyayya ta ka je ka sanar da shi nan nan je ka sanar da shi a ga ga martaba da Allah shikenan zan fadi na ji dadi to wannan ba an yi akai wa ai alhamdulillah wallahi